Please talk to me. Don Allah ka yi magana da ni. Please talk to me. Don Allah ka yi magana da ni. I can't talk to you. Ba zan iya magana da kai ba. I can't talk to you. Ba zan iya magana da kai ba. Listen to me. Saurare ni. Listen to me. Saurare ni. Don't listen to him. Kar ka saurare shi. Don't listen to him. Kar ka saurare shi. He is not listening to you. Baya sauraren ka. He is not listening to you. Baya sauraren ka. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.